kuma ana mai da dukkan shekara kana tana قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيط ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم ارزقنا فهم النبيين وفصاحة حفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن المحيض قل هو أذى. الله تبارك وتعالى شسنا تنبيك يا أكرم الرسول عن المحيض أشأن واتو jinin haila da mata suke yi wato ya kenan za a yi yanzu idan mutum tana cikin jinin haila to me sha'aninsa ya za a yi kawai sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ka faɗa musu cewa huwa azan shi wannan jini da mata suke yi wata wato wani kazanta ne wani abu ne wanda duk wata ya zama za su fitar da shi to wannan kazanta sai ya zamana ba wai ya zama wani su kama wani illa ne a garin cewa ko zai zama su sun zama najasa ba Allah ya nufi zama najasa ba ne a'a saboda abin da ya sa aka annabi tambaya akan wannan yahudawa su yadda suke yi su suna mai da mace mai haila kamar ta zama najasa da kanta sai ga ana kyamarta ka san da yake al'adar su shine za a ci abinci ana ci abinci gaba daya sai ga mutum mai gida da matansa gaba daya da 'ya'yansa za su haɗu ne a tire guda daya a ci abincin to amma idan wannan tana haila to an fara kyamarta ba ta shigo cikin cin abincin jama'a ba sai dai a ware wata nata abincin ko ba za su shigo cikin da zai can gefe ta zauna ba tare da su ba to sai musulunci nuna mana cewa a wannan kazanta da suke wannan jini wato shi kanshi jinin shi kadai ne najasa ba wai su din ba kamar yadda kai ma namiji kana fadda najasa ai ba kana tsuguna kai bayan gida ba ai najasa ce wannan amma kai dan baka zama najasa ba ai to ya kusa wannan jini suke fitarwa shi jinin ne kurin najasa amma su ba najasa bane su da kansu su matan to shine Allah ya tsara mana cewa to mu fa'tazilun nisaa fil mahidi kun kaura cewa mata ku nisanci wato saduwa da su a cikin halin jini suna cikin jinin haila saduwa ko aka hana da su amma ba hana a zo na ci abinci tare da su ba hana a yi komai da su ba ko da saduwa aka hana sau da haka shari'a musulunci tana da sauki hatta wasanni ma tsakanin miji da mata za a iya yi amma saduwa ce kuma aka hana sau da haka wala ta karabu hunna ku yadda ku kusance su da ne cewa ku tare da su hatta ya hurna sai su yi sarki idan su yi sarki daga jinin nan ya dauke an yi sarki to shi kenan fatu hunna min haifu amarakum Allah to daga wannan lokacin sai ku zake musu ta yadda Allah ya umarce ku na inda Allah ku ya umarni shine cewa mutum ya sare da iyalinsa ta wato inda ɗaya yake fitowa ba ta inda kashi yake fitowa ba haramun ne a musulunci wannan don mutane da dama suna wannan shirman haramun ne a musulunci mutum tare da iyalinsa ta dubura inda kashi yake fitowa haramun ne musulunci ya hana ta tsinuwa ma Allah
inna allaha yuhibbut tawwabina lalle Allah yana son masu tuba wa yuhibbul mutatahhirina kuma yana son masu tsarki. To ga gani shi yasa wato saduwa da iyali tana cikin halin jinin haila, kaga wannan kazanta ne, yasa musulunci ya haramta. Musulunci addini ne na tsarki da tsafta. Na nisa'ukum harthul lakum, Allah tabaraka wa ta'ala yace matattakinku sun zama wato kaman gurin shuka ne a gare ku. Fatu harfakum annashitum, saboda su yahudawa suna faɗan wata magana, su a nasu a gurin yahudawa suna cewa duk mutumin da ya sadu da iyalinsa ta baya, ko da wato ya sadu da ita ta gabanta ne, to dai wasu suka cewa wai za a samu ciki a lokacin za a sa dan zai zama irin wulkililin nan. Wai shi ne ake samun yaya wulkililai masu irin mutum ya yi wulkililin nan. Wai idan mutum ya sadu da matar shi ta baya, ko da wato ta cikin farjin nata ne dai, to shi ne za a samu. To shi kuma musulunci sai ya karyata su. Sai Allah ya ce nisa'ukum harthul lakum, matattакinku gonannakinku ne. Fatuwa da kuma annashitum, ku zakewa gonannakinku yadda kuka so. Amma dai a kiyaye ne, ka sadu da su sai ta inda ɗaya fitowa. Doka ce. Shi sa Allah ya bayyana mana addinin nan dalla gar da gar komai aka faɗe shi, don gudun kada a ce ai ana jin kunya wasu abubuwan ma ba za a ɗan yin rufa ba faɗin su sosai, sai a ce wanda zai gane ya gane. To ai wanda zai gane ba sai je shirme. Shi sa ake faɗan komai dan kada wani ya fada cikin matsala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kunya, amma idan aka zo mai tambayoyi irin wannan abubuwan yana faɗan su saboda a waye ma kai, a wayan ma da kai a maka bayani. Idan aka ci za a dan ana dan kunya ake faɗan saruwa a rarrabe sai ka je baka gane ba, ka je ka fada cikin matsalar da ba so ka fada. Shine na'am. To saboda haka sai Allah ya ce to wa qaddimu, yace fatu harfakum annashitum. Allah ya riga ya ba ku dama cewa ku zakkewa gonannakinku, shine shukokin naku wato iyalanku kenan. Annashitum din da kuka so, ta kowane irin halin ku dai, amma a dai kiyaye, a tabbatar ta wato inda ɗaya ke fitowa ne. Sannan Allah ya ce wa qaddimu li anfusikum, ku kuma gabatarwa kawunanku ayyukan alkhairi tun daga nan duniya ne, za ku kan aika aikin alkhairi zuwa can lahira. Shine kuna yin aikin alkhairi a nan duniya, to ladan ana kai muku can, ana tara muku. Kuna kaman kai ne a nan ka zo neman kuɗi nan Lagos, to duk alhalin da ka samu na kuɗi sai kana aikawa can gida. To wannan za ta yi wannan mutumin kirki ne, bai manta da iyalan shi da iyaye da ya baro a can ba. Ka san wani ya baro iyalai da ƴaƴa da iyaye da dangi, ya zo din shi kadai na neman kuɗi, duk ya manta da su. Bai ta harkokin sai yana samun kuɗin shi kadai, sai da labarin ya je kama flat mai tsada, ya zo da ɗinke kayan mai tsada, kayan masu tsada, yana sayan motoci masu tsada. Amma ya manta ga nauyi akan shi na iyalansa da ƴaƴansa, ga iyaye baya musu aiki. To shine kaga wannan ma darasi ne. To misalin lahira kenan. A nan duniya ba ka zo zama bane, ka zo nema ne, ka zo neman lahira ne a nan duniya. Bisa ka saving kana aikawa lahira, ana tara ma. Wa qaddimu li anfusikum, ku gabatar da ayyuka alkhairi saboda kawunan ku. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu annakum mulaqu, kuma ku sanin cewa lalle za ku sare da Allah. Wa bashirul mu'minina, Allah ya ce ya manzo Allah kai albashir ga mu'minai, albashiran rahama a lahira. Na'am. ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس، والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم، ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم، والله غفور حليم. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala taj'alu Allah qurdatan li aymanikum an tabarru wa tattaqu wa tuslu bainan nas. Kada ku mai da Allah wato kuna rantsuwa da Allah ya zama rantsuwa
rantsuwa da Allah ta zama shine za ku rika datse wani aikin alhairi da kuke so da ya kamata ku yi, sai mutum ya rantse da Allah ya rantse da Allah shi ba zai yi kaza ba, sai ya zo sa to ai kana kaza kaza ku ce ai kana riga na rantsuwa ai ba na riga na rantse ba, sai ya ce to ya riga ya rantse sai a hakura. kaga shi kenan an samu dama yanzu abinda baka so ka yi sai ka rantse, da an zo ta ai na riga na rantse da ma ni zai wannan abin ba. a gani shine an tabaru akan cewa ku Allah wani aiki ne na bin Allah wa tattaku ku tsoron Allah wa tsinu lelan nasu ku yi gyara tsakanin mutane. To sai mutum dan kare wannan aikin sai ya so ya rantsuwa kan cewa shi ba zai yi ba. Na za ka gana sai ina riga na rantsa cewa ba zai yi ba, ka rantsi ba za ka yi ba, to je ne ka fara rantsuwa ka zo kai wannan aikin. Shine ai sai na Abubakar ma da wannan mistahu ke suna ne mistahu da ya shiga cikin wannan sharrin da aka yi na Aisha, sai na baka ya rantsi da Allah daga yau ba zai ƙara ɗaukar nauyinsa ba, dan shi ka ɗaukar nauyinsa na uwa shi ke ce da shi yaransa ne ba wai ɗan shi ba ne, yaransa ne ba shi ya fi shi ba, amma da yanin shi fi a gani. To amma tun daga an sami cikin masu yaya ta wannan maganar na sharrin da aka yi na Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sharrin da aka yi mata da Safwan, sai aka samu shi wannan kuma ban Allah yana cikin masu yada zancen da ya sami kan dai ba ku da labarin abin da ya faru sai ba ku labari ba ku da shi. To sai da maka ya ga yanzu hadda shi a cikin wannan ya rantse da Allah zai ƙara sayar da shi ba, sai ta ɗaukar mani sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya ai da abin da kake dan Allah sai a duba Allah nan wala ya atali ulul fadli was sa'ati an yutu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wala yafu wala yasfu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Allah ya ce su mawadata kasance za su rika rantsuwa da Allah cewa ba za su sai rantsi da Allah ba za su yi alkhairi ga wani dan uwa ko wani maraya ko wani miskini da sauransu ba. Allah ya ce ku yi abubuwa kan abin da aka muku mana, shin kuma ba ku san Allah ya muku gafara ne? Ka gani? To so da haka shi yasa sai na Abubakar ko sai dai ka fara a karantuwarsa, sai ka fara ko shi kenan ya ce kuma da kuma daukar nauyinsa. To shine to so da haka kada mutum ya mai da Allah da shi zaka datse ayyuka alheri. Kana rantsuwa da Allah dan dai kake aiki alheri, a'a je kai ka fara rantsuwa ka zo kai aiki alherin nan kuma shine kai ka fara shine. Na'am, wallahu sami'un alim, lalle Allah mai ji ne abinda ake faɗa duka ko a koyi ko a fili Allah yana ji, alimun masani da halin da kuke ciki. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum, Allah baya kama ku da laifin rantsuwa idan kuka yi amma ta lagawu wace harshe ne ya irin zame wannan ba wai kai niyyar rantsuwa bane kurin ana ta ai wallahi ba sai kuma ai ba wai kai niyyar rantsuwa bane, to an saba haka sai baki kuma yazo ya faɗa bisa ba sun maka saba da yin rantsuwa din ai, to dan ka saba sai ka din magana ba sai rantsuwa ta fito. Ana so rantsuwa a batta sai muhimmin abu sai gu yayi gu sai an je gun alƙali ba sa na rantsuwa haka a cikin gari, sai an je gun alƙali ce za ka rantse ka gani da rantsuwa tana da muhimmanci, amma mutane an mai da rantsuwa cikon magana. Yanzu rantsuwa ta zan cikon magana fa, duk magana sai an sa rantsuwa ciki, ai wallahi kaza ka je gurin wallahi masa zuwa ka wallahi masa duk sai ka duk magana da sai an sa wallahi kaga wallahi na manta man kira ka maka sai da kira wallahi na manta. To duk kaga duk wannan an mai da rantsuwa ta zama kamar cikon magana, to wannan bai da kyau, yana janyowa girman Allah ya rika raguwa a zuciyarka. Ai an ce ka rantse da wanda ka ganin girman sa ne a duniya, shine Allah, shine akbaru, Allahu akbar, babu wani la kabira siwahu, to yasa to da shi zaka rantse. To duk da haka ne sai kai kiba din rantsuwar yanzu ba ko da shi za a rika yin ta ba, sai muhimmin abu wanda aka ga lalle ya kamata a rantse a nan gurin. Da ma da ke Allah mai rahama ne, rantsuwar da aka sami wannan sifatar baki din aka yi ta ba da niyya ba, shikenan Allah yana kawo da kai wani abuwa kan wani abubuwan. Amma fa Allah yana kawo yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, yana kama ku
da rantsuwar da kai kulla ta dama kana son zaka yi rantsuwar wannan kai ta ne dama da niyya ka rantse ne sosai to idan kai rantsuwa sosai niyyar ka wannan kuma abin da ka rantse ya kuma baka cika shi ba to yanzu ana jiran za ka fara ka rantse da Allah ba za ka ƙara zuwa gidan su wani ba sai ga shirin nan kuma an ganka a gidan kafara ta kama ka tun wurin maka ka je gidan ka wani kafara shi ne in ka san za ka je ka gani ko ka rantse da Allah sai ka yi kaza na rantse da Allah wane ai duk inda na gan shi gurin sai dai ban gan shi ba ai kan mari sai na mare shi mari 4 ka rantse har da Allah kan haka ko sai ka ji labarin ya ji rubu ya zage ka to shi kuma da ya ji labarin an ce yanzu kana ya zama wance da gurin ka sai ya ko da tijiya zuwa baka hakuri dan ya san ka fi karfin sa a shekaru ka haife shi a kuɗi ka za ka siye da shi da familinsa ga baki da za ka siye su a gani a waye a komai ka fi shi ba zai iya fara da kai ba sai ya ko da tijiya zuwa baka hakuri aka zo aka yi ta baka hakuri shi kenan na hakura to kai hakura ko to shi kuma Allah yana jiran ka ai shi ba don wasa ne zaka rantse da shi kuma ba ka cika ba to tunda baka cika ba yanzu shi Allah ya san ka hakura dan shi ma baya son ya fitina amma dai ka nemi gafarar wannan rantsuwar da kai ya ake neman wannan gafara shine kai kafara ka ciyar da mutum 10 ko ka zama kwana 3 ko kuma mutum 10 nan ka danka musu riguna ba wai riguna da yawa ba kowa set daya ko kuma ka je ka sai bawa mummuni ka yanta shi bisa biyan layi ka duba a cikin abu guda 4 nan wanne za ka iya kaga dai a samu da za ka iya ciki ko azumin kwana 3 na ya fi sauki a gurin talaka ya fi sauki amma gurin mai kudi ya fi wahala shi mai kudi ya ce da mutum 10 nan ya fi mai sauki yanzu nan zai cire kudi a jikin kuma ya ce da mutum 10 ya tashi tafiyarsa shi bai son ya azumin kwana 3 kai talaka ne ya fi ma sauki dan mutane 10 nan ka lissafa to ai kai naka na kwana 10 kenan a gani amma mutane suna wasa sai an je lahiyar sai an je kabari ma tukunna daga naki fara shan wahala an lissafa adadin rantsuwar da kai a duniya baka cika ba ko baka fara ba kana za a fara wahala ta zo mutane suna wahala rantsuwa rantsi da Allah ko baka cika ba ka shiga rukun Allah ya kiyaye wallahu ghafurun halim amma Allah mai yawan gafara ne ga bayansa halim ko mai jinkirin akuba sai a ci saba Allah yana tara ka inna rabbaka labil mirsad na'am للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن باءوا فإن الله غفور رحيم وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم Allah tabaraka wa ta'ala yace lil ladina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu 4 ashhurin to damar da Allah ya bawa mazaje da suke wa matan su ilahi shine zaman wata 4 menene ilahi a shari'a ilahi a shari'a shine miji ya rantsi da Allah cewa ba zai ƙara kusantar matar shi ba shi da ba zai ƙara saduwa da bayanan sai Allah to da yake alamarin jahiliya sai suka mai da abin hanyar punishment ga mata sai mutum ya matar shi ilahi sai ya ga dama ma ba a wakina da wasu matan sai ya share ta kudin tsawon wasu shekaru wai na punishment ɗin da a nan gurin to musulunci kuma addini ne na rahama addini da ya san aikacin zali لا تظلمون ولا تظلمون sai mai fasara ce da la darara wala dirara ba cuta ba cutarwa shi ne ma'ana la tadrimuna da ku cutar da waɗansu ko idan mai zalunci kake yadda ka zalunci waɗansu wala tuzlamuna kada kuma ku tsaya a zalunce ku don musulunci ba addinin zalunci ba addinin rahama shi yasa aka ce wata 4 aka baka wata 4 ne aka baka idan wata 4 ya cika to ba ka da dama kuma yanzu matan nan sai kara gurin alkali yanzu zai tilasta ma ɗayan biyu ko ka koma kana zuwa tafi da iyalanka ko kuma ka sake ta gurin ɗayan biyu
shine dole sai ka ɗaya bin nan ko a koma ko kuma ka sake ta mazan imam malik haka yi sauran mazabai kuma kamar sabon ne ba suka ce to shi ma haka din ko kuma alkali ya saka ma matar ko ka sake ta ko ka koma mazan imam malik shine ka koma yanzu shi kenan yanzu ka huce a kan rantsuwar ta kai yanzu a kan wannan abu da kai rantsuwa a kai shi kenan za ka yi kafara za ka yi kafara sai dai dama a rantsuwar da kai ka ce zuwa wata 4 yanzu ta wadanka ya ce a gabatar ta kafara lokaci ya shiga amma dama baka faɗa ba rantsuwa kurin ka rantsi da Allah akan ba za ka ƙara zuwa shimfiɗar ta ba kaga baka sa lokaci kenan to musulunci ya ma lokaci ya ma iyaka wata 4 in aka yi wata waɗannan duk matan nan ba ta ke ƙara wani alƙali so da haka yanzu alƙali zai ce da su dama ko in ka san kana son matan nan to ka dawo kana zuwa kunta don kuma ka san baka son ta ne to ba shi kenan za ka sake ta shine don ka ƙi ma sai a sakan ma ita alƙali zai sakan ma ita haka yi amma maza ba zuwa ne ba ne ce to a'a alƙalin ba sakan ma ita sai dai uzura ma sai ka sake ta dan uzura ma sai ka sake ta na to so da haka dai wato dai ala ayi halin dai ana nema matan nan hakkinta ne cewa lalle ne kullum don wata 4 ai ta yi hakuri kuma da ma hakurin mata kenan wata 4 tun daga Allah ya kawo wata 4 ai shi halicce su iya hakurin su kenan daga nan aka fara amma wasu matan kuma Allah ya ba su hakuri saboda wata 4 amma dai wata 4 shine za a iya hukutawa a daddafa a kai shi ya za a kai wata 4 da ya lafiya kalau amma daga nan fa to sai abin da hali yayi shi yasa musulunci ya kawo wannan tsarin lalle ne ba ya taɓa wata 4 nan ba ko kuma a raba auren nan na fayan bawu idan shi kenan suka dawo mazajen kenan da suke wannan rantsuwar sun dawo shi kenan suna kura sun dawo za su yi zuwa kun iyalin nasu shi kenan fa inna Allah ghafurur rahim Allah mai yawan gafara ne ga bayin salama kuma mai jin kai ne a gare su na wai na zama talaka amma idan sun yi azama akan sakin to shi kenan a'a ni gudun zan sake ta din to shi kenan sai ka sake ta din dan ba zai zo na ana takura mata ba in sakin za a yi shi kenan fa inna Allah samiun alim haka dai manka cewa Allah yana jin ku yana jin abin da kuke faɗa kuma masani ne alimin yana sanar da halin da kuke ciki na والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. Allah tabaraka wa ta'ala yace wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna 3 qurun. Su matan da aka sake su matan da aka sake ta matan aure mijinta ya sake ta to za su zauna inda da za su yi 3 qurun, za su yi kar'i 4. to menene akan kar'i 3 dai wanda bane kar'i an ce 3 qurun to ana ka samu sabanin malaman saboda shi karin yana bada ma'ana biyu, yana bada ma'ana jinin haila, yana bada ma'ana tsarki daga jinin haila din. Kaga wanda suka dauki cewa ai wannan 3 qurun nan jini 3 ne, wannan sun ce jini 3, wannan sun ce a tsarki 3, so yana bada ma'ana biyu. To wanda suka ce jini 3 ne, kaga yanzu misali idan mutum ya saki matar shi to a ƙa'ida mutum ya saki matarsa sakin da za a dawo saki raja'i kenan wanda za a dawo to ta fara idda
ta shiga tana cikin jini na ɗaya ko za shiga na biyu, kaga dai kana da dama kana son ka dawo da ita ka dawo da ita kullum ba ya saka ɗaura aure za a yi ba kullum shi kenan da ke kenan ne na ga al'amarin ke ma kan gyara halin ki shi kenan an daidaita sai kenan ko an daidaita ba ɗaura aure za a sake yi ba. To amma tun da iyayen ta yi kaga ya musu an sake da dan suna da labari tun na ya kawo musu takarda to za a sanar da su kuma ba an yi komai. So da kasan saki da aka yi shi to ana son matar ta zauna a ɗakin nata ta yi idda. Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujuna illa an yadni fahishatan mubayyana. Kada ku fadda matan ku don kun sake su, kada ku fada ku za ku kore su daga ɗakin su, ku bar su a ɗakin su idda. Kada su ma matan su ce su ma za su yi zuciya za su bar gidan. Shi mijin ya ce dokin ga ni dai ga takarda na baki na sake ki dake daya yake nan gashi amma ki zauna a ɗakin ki gama idda ki sannan ki tafi kamar yadda Allah ya ce ayi. Kuma dama shi kenan ba za ka fi cigaba da bata abinci ba mana ha ai da sauran ai igiya auren nan ba mata gutsure gaba ɗaya bane ai tun da yanzu haramun ne wani zuci zai aure ta ko da riwaya ce yana son ta ma ba yadda ba ko ne ai kuta to ke fa ni ina son ki saboda haka tun da ban ya zama ka sai kokari ki karasa iddan nan ina jira ba yadda ba dan auren bai ga gutsurewa ba tun da ko haka ne ashe dole nauyi na kanka ta kokarance yadda ya da sauran abubuwa in ma ba ta da lafiya nauyin nan dai na kanka za ka yi ta asibiti har ta gama idda ba gani to sai ya zama na yanzu masu lissafin jini uku to ta yi jini daya wata na biyu ta zo ta yi jini na biyu wata ta shiga jini na uku to tana shiga jini na uku yanzu ta fa gama idda ba da maka ce za ka dade ta a yanzu ba kome ta zama bazawara za ka cikin lissafin zawara kai ma kai ma za ka sake nema ne yanzu ku zo ku takara da sauran zawara an waje wanne ya win shi kenan kuma sabon daura aure za a yi ma za ta dawo din mana sabon daura da sabon sadaki so da ta gama idda to amma suka dauki cewa salasta ruhin nan tsarki uku to ga yanzu in ta yi jinin farko a wata ɗaya ta yi tsarki ɗaya kenan wata na biyu ta yi jini ta yi tsarki biyu ya aka yi sakin sai ya ce ai a zama ɗaya na sake ta saki uku sai ya nasa sai ce a to shi kenan to wannan ɗaya ne kun ji ko so da aka sai ce to shi kenan wai da ita to ita ma wannan ruwayar ita ma da ifiya ce ita ma ɗin malaman hadisi sun da yi fanta da saboda ta isnadin nata akwai Muhammad bin Ishaq a cikin ruwa ta din ta isnadin shi ta hanyarsa aka samu hadisin wanda shi Muhammad bin Ishaq da shi da malamin sa ma Dawud bin Hussein su dukkan su wato akwai matsaloli a kansu isa ruwa su tana da rauni isa ba za ka kafa hujja da ruwa su ba Imam Nawawi ma wanda ya sai Muslim tun ma ya ce ina wannan hadisin za ka kafa hujja da shi bayan ga Muhammad bin Ishaq a cikin lissafi ka gani ya ce ba za a wannan hadisin ma kurum da ifi ne an aiwata da shi shi yasa ba za a kafa hujja da shi ba to tun da ya tabbata ai wannan sakin to ya aka yi ya aka yi to yadda aka yi sahihin hadisin yake shine yadda Imam Shafi'i ya takharijin sa wanda kuma Abu Dawud shi ma ya rawaito a cikin littafin sunan Abi Dawud ya kawo shi gurare da dama kuma ya tabbatar da ingancinsa bayan shi Tirmidhi ma ya kawo cikin sunan Tirmidhi da Ibn Majah da Al-Hakim da Baihaqi to wannan ruwayar ta fi inganci ya take ta wannan ruwayar cewa wato Rukanatu ne ya saki matarsa amma sakin da ya mata cewa ka anna Rukanata dallaka imra'atahu albatta kadin da sai ruwayar take anna Rukanata dallaka imra'atahu albatta cewa Rukanata ya saki matarsa sakin batta wani da sakin batta na gaba daya kuran aka saki uku kenan to shikenan sai aka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi
to da aka zo to sakin batta saki uku ne, dan batta da an ce batta yankewa kenan, sakin yankewa kamar ka yanke gaba ki daya. To da aka zo annabi sallallahu alaihi wasallam sun bai shi kai sai ya ce wallahi ma aradtu illa wahida. Irin sai da Allah gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi na rantsa da Allah wannan saki da nayi ni ba komai nake nufi illa saki daya. Ba ashe sahihin ruwaya da abin yake ba cewa yayi wai ya saki da saki uku ba, a cewa ya mada sakin batta abin da yace kenan. Dallaka imra'atuhu albatta. Sakin batta ya mata, ba wai fassara abin da yace saki uku ba. Ashe shi a tunaninsa cewa sakin batta din nan wato kai sai da ka faɗa, sai da ka zo ka faɗi abin da kake nufi. Shi a tunaninsa ba wai zai bada ma'ana uku bane, in ka ce ɗaya kake nufi shikenan. Shi yasa da ya zo gun manzo Allah sai da ya rantsa yace wallahi ma aradtu illa wahida. Yace wallahi ya rasulullahi ba komai nake da wannan sakin batta ba illa ne ɗaya nake nufi gurin. To manzo Allah sai ya ce wallahi ma aradta illa wahida. Allah ya ce ka rantsa da Allah cewa wannan sakin ɗaya kake nufi, ya ƙara cewa wallahi ma aradtu illa wahida. Yace ya ƙara rantsa da Allah cewa shi wallahi ɗaya saki ɗaya yake nufi da wannan batta ɗin. To kaga ka'ida dama ai saki da abin da ke cikin zuciya da shi ake aiki. Da cikin abin da ke cikin zuciya da shi ake aiki, ba yanzu bakin da zai fito da bayanin saki mataka za ta wuce sai ka ja zanin ta komai ya fita ka rike, ya biya ka rike sake ni da Allah ba zan sake ba, sake ni zan faɗura mazagi to na sake ki. Da gashi ya faɗa to na sake ki, to yanzu ka sake ki kenan sakin aure ko ya da zuci kai ashe ne abin da kai ai me ka saka wannan zanin da ka rike, ka gani zanin da ka rike shine, saboda haka tunda ya tabbata cewa da na zucin za a aiki, to shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to masha Allah na an canza to shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai shi mai aiki da wannan, tunda shi ashe manufarsa cewa ashe saki ɗaya yake nufi, ba wai barci din gaba ɗaya na ukun yake nufi ba, idan bai faɗi hukun ba a wannan sahihiyar ruwaya. Wannan ruwaya ta fi inganci cewa bai faɗi hukun ba, saki ɗaya yake nufi, shikenan to shikenan tunda ɗaya kake nufi shikenan za a yi kuma da ita, ka gani. To har ila yau ya ake da Uwaimir al-Ajlani wanda suke la'ani da matarsa. Mutum ne in zo kama kwarto a gidan shi, ra'ayin ainihin ba wai kuru-kuru ya gani iri da musu ya zo giya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ka'ida ita shari'a musulunci sai da shaidu, sai ya samu shaidu guda hudu. In ba ka ba shaidu guda hudu kaga ai ba dama a yanke mai hukunci shi wancan. Ya zai ce to ai na ka ganni yau sai gana shi gidan kai na ma san gidanka ko da kula min shari'a. Kaga yanzu idan ya tabbata cewa babu shaidu guda hudu ka mai shari'a kenan, ka mai kasafi, yanzu kai kuma abu ya dawo kanka, kai za a hukuncin cewa ka mai kasafi, ka bata mai suna, zama bulala ka bata mai suna, wani da 80 zama mala ka bata mutum suna, ka mai kasafi. Shi yasa aka ce duk wanda ya kama zina to in dai bai samu shaidun nan sun kai hudu ba to ba ya shiru kurin, an dai ka faɗa to ka jawo kanka aiki. To yanzu ya za a yi, sai Allah ya saukar da ayar li'ani. Shi ne Allah ya saukar da wallazi da yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadu al-adim arwa shahadatin billahi innahu lamin as-sadiqin. Har zuwa ƙarshen ayoyin. To aka zo aka yi li'ani inda yanzu a rubuce da sai mu karanto dogon labari ne zancen wannan. To an dai li'ani tsakanin su ai wannan rantsaran sai cewa shi ya rantsuwa tabbas abin da ya faɗa gaskiya ne. To ita ma to ki miji kiga abin da ya faɗa zaki rantse shikenan gaskiya ya faɗa. Da dan shiru sai na tafi da yake a cikin jama'a ne yake abu, sai na tafi bani sallah shikenan ta ba da ta kare mana mutunci. Ita kuma ta ce kai na ni ma hazar rantsi za ki rantse ita ma ce wannan rantsuwa hudu ce za a yi.
shi zai fara rantsuwa da Allah su hudu cewa gaskiya ya faɗa akan abin da ya faɗa akan ta dannan tabbas sai na sannan rantsuwa ta biyar tsinuwa zai yi shi in ƙarya ne mata Allah ya tsine mu to ke ma zaki rantse in ta shiru ta yi da abin da shi kenan in ta ma za ta rantse to sai ta rantsuwa da Allah su hudu cewa ƙarya ya mata rantsuwa ta biyar ita ma ta ɗora akan ta cewa to yanzu fushin Allah ya tabbata akan ta ƙarya in ita ce mai ƙarya in shi tun gaskiya yake to wannan bayan Allah sun wannan li'anin da aka yi to shi kenan to ai ga hadisinsa wanda Bukhari da Muslim suka rawaito cewa da aka yi me yace sai ce kadabtu alaiha ya rasulullah in amsatuha yace ya manzo Allah in dai har ko na cigaba da dukan matan na matsayin matata to a shida ba ƙarya na mata kenan saboda haka na saki ta saki uku a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saki uku a gani ta saku to yanzu a gaban manzo Allah ke wannan cikin gaban jama'a to kaga me yasa ya mata saki bai ce ya saki ɗaya ba so da so yake zuba zancen dawowa kurum so da ƙa'idar su sai ga san cewa aka yi ukun nan ba dawowa kisa sai ya uku to duk da cewa wanda ga cewa to ai da ma ƙa'idar shari'a ba an ce duk mutum suke li'ani da matarsa to auren su ma ya mutu ma ga baki ɗaya ba ko bai sake ta ba aure ma ya mutu so da haka ashe nonin nan ba sai ya yi saki uku ba wani zai kawo wannan hujjar cewa to ai so da haka ai wannan aure ma ya riga ya mutu gurin da li'ani ba sai an yi zancen saki ba haka ne aure yana mutuwa da li'ani amma abin da yake so a kafa hujja a nan da shi shine kamar da Ibn Hajar yake cewa ai wannan hadisin ya zama hujja domin a gaban manzon Allah aka yi ashe sahabbai sun san cewa saki uku bai nuna kubara ce yankewa aure gaba ɗaya ne kurin saki uku a lokaci ɗaya ya zama sun san da wannan hisa suka yi in kuma da akwai gyara da manzo Allah ba zai kyale ba sai ya yi gyara a gaban shi aka yi hadisi na cikin Buhari da Muslim a gaban shi aka yi da sai ya ce a to ai shi zance sake uku a lokaci ɗaya wannan ai dama ɗaya ne wannan bai kamata ya kai wannan ɗaya ne da sai manzo Allah bai ce komai a kai ba ka gani to ya tabbata cewa ukun dama ashe uku ne har ila yau a Buhari kuma hadisin da na Aisha da aka rawaito cewa wani mutum ya saki matar shi ma sake uku shi ne ta aure da ta aure ana yin aure uku aka shi auren sai gashi ya sake ta fito ana wani za a koma gidan mijin wancan mijin farko to shi aka zo a tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam shin yanzu ya halatta ta koma gidan mijinta na farko bayan wancan ya mata sake shi na farkon da ya sake ukun nan ta aure wani yanzu ko ta fito kuma ya sake ta ya halatta koma gurin mijinta na farko sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la hatta yazuqa usailataha kama zaqa al-awwal sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ce ina ai ba za ta koma gidan mijinta na farko ba da ba suke ukun nan da cewa ta yi wani auren har sai shi wannan sabon mijin ya dandana zumar ta kamar da wancan ma ya dandana shine dole sai dai wannan shi ma sabon ya yi kwanta da ita ya sadu da ita shine ka'ida to wani misali lalai a nan gurin shine an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wata suke uku wajen ta ya suke uku amma ta yi wani aure to yanzu kaga yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam a ka'ida baya shine fa mai kawo hukuncin na Allah shine mai sanin sakon Allah shi yasa baya barin wani abu da baku cikin abin nan da ya ga matsala zai gyara a gurin kai nan kaza baya kyalewa me yasa bai tambaya cewa saki hukunin da aka yi a lokaci ɗaya saki hukun ne gaba ɗaya ko da ma ya taba sakinta ɗaya daga baya ya koma ya ƙara na biyu daga baya ya koma ya ƙara na uku bai tambayi wannan ba so da me ya san cewa ukun ne kuran a ƙa'ida uku ne inda ana da ukun ba uku bane da manzalin zai da kafin ya yanke musu hukunci sai ya fara tambaya ƙa'ida kafin ya yanke musu hukunci da sai ya ce a ya aka yi sakin a lokaci ɗaya ne ai duk suke ɗaya maza lissafa shi to ga annabi sai dai haka ba so da ukun ne kuran yan ai uku a lokaci ɗaya suke uku ne malam ba zancen ka ce mutane ɗaya
a gani to har ila yau a riwayar da Nasa'i ya rawaito kuma shi ma wani hadisi wanda isnadin shi ma duka rijal din thiqat ne gabaki ɗayan su cewa wani ya saki matar shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam saki uku a lokaci daya aka zo aka sai wani ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga wani ya matar saki uku lokaci daya kai manzo Allah ran shi baci sai kai a ga manzo Allah kurin ya miƙe ran shi ya baci yace yanzu ayul'abu bi kitabillahi wa ana baina azharikum yanzu a rika wasa da littafin Allah ina tsakaninku kai an gabata rai gurin manzon Allah so da abu ne an ba ku sauki kai saki daya so da ka sani ba ko da an zaka huce fushin da kai ka samu dama ka daidaita to kuma ka zo kai ukun gabaki daya dan ne ka rusa abin gabaki daya wannan ya zama kuna wasa da abin nan kenan to shi mai tambaya na so yanzu ya za a yi manzo Allah ya nuna ina ai ba zan can kuma kaga manzo Allah ya bari a koma kuma wannan arsa an tabbatar mai dokon sa kurum ta gani to saboda haka shi yasa uku ne malam ya aka yi da zamanin sayyidina Hassan dan sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu shi ma haga an yi haka ai a zamanin sa wanda hadisin bai haɗi ya rawaito da barani da dara kudini shine matar sayyidina Hassan ko sai shi ya aure da yawa to matarsa ana kiranta Aisha al-Khatamiya sunanta Aisha to ita sai ya zama ita ce a lokacin da sayyidina Ali shi mahaifin sayyidina Hassan a kashe kaga sayyidina Ali sayyidina Umar sayyidina Usman sayyidina Ali kasan da kashe su aka yi mutuwa shahada suka yi to sayyidina Ali lokacin da aka kashe shi kullum aka zagaya wa sayyidina Hassan ɗansa radiyallahu anhu hankali ya tashi yake ga matar tashi an kashe kuma sayyidina Ali to dan Allah mai kamata mijinki da ga miki an kashe baban shi ba ta zai fara mai da shi ba ana kwanta mai da hankali a sai ta mai congratulations cewa ina ma murnar za ka zama halifa shi ne zama halifa yanzu kenan tana mai congratulation din cewa ai halifanci yanzu shi ne samu kuma halifanci sai ran shi baci uban nawa sai ga wannan bai ga amfani zama da ita ba kuma a kashe uban nawa ka san da ma mutuwa ce haka dai ta rashin lafiya ka san da dan dama ko ka san mutuwa ce a kashe ma uba da ce kudin rasuwa ya kai rashin lafiya ai akwai dan bambancin tun zafin abin kisa na lokaci ɗaya malam akwai ciwo ana jin zafin sa na kici na fina maka congratulation wani shugabanci mai ce na sai kisa ki uku so da abin ya daga mai hankali sai ba ta ukun kurin gaba ki ɗaya lokaci ɗaya hankalin ta ya tashi ya za a yi to ya riga ya yi kurin baya da za a yi sai ya kuri saki uku ya lokaci daya so da bai ga amfani zama da irin wannan matan ba shi kenan ta gama inda ta za ta wuce sai haɗu goma na arziki sai mata ya ce gashi a kai mata a ba ta tafi da shi haɗa mata alheri su dama ahlul fadila ne mutane na mutunci gidan mutunci ne shi kenan sai ta karɓi kayan ga kaya malam nake an shirya mata abubuwa ta ce mata'un qalilun min habibin mufaraqin ta ce wato kaya kayan da yawa ta ce kaya kaɗan kayan wato shi kayan yanzu duk da yawan nashi kaɗan ne saboda haka ce za a auna shi daga soyayyar da ake wanda ya bada kayan tana son mijin nan nata rashin da ya kasa wasu matan ba su da lissafi sosai ba su da abin nan rashin iya magana da sauran kuma abin nan shine amma tana son mijinta ba da sai da za ta yi usulubin magana bane abin ya faɗa da ita a cikin haka to wannan maganar sai dai sa ya hawaye sai da nasu so da ya ga ashe dai tana son shi da gaske sai ke cewa kai da ba dan na ji kakana ko kuma babana da ya gaya min cewa wai baban shi sayyidina Ali cewa kakana ya faɗa wai kakan shi annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kakana ya faɗa cewa duk wanda ya saki matar shi saki uku
ko a lokaci daya ko kuma bayan an yi jini an dawo shi ne daki to ba dama ta dawo fala ta hillu lahu har sai ta yi wani auren. Da ba dan ya faɗi haka cewa sai dai an yi wani auren aikan da na da matan nan, to amma da yake kakan na ya riga ya rantar da bayani shi yasa ba dama ta dawo. ka gani so da haka shi ya tabbata ma sahabban haka ake tafiya da harkar cewa an kai saki uku a lokaci daya saki uku ne malam shi ne har aka zo zamanin sai da na Umaru ya kara tabbatar da wannan abin kuma aka yi jama'in sahabbai aka tabbatar cewa saki uku a lokaci daya saki uku ne ba zancen wani yanka rago ko ya wani waye duk babu wannan saki uku ne in kai kayi kurin barna ce ta yawa yanzu kurin haka ne ijma'in sahabbai kuma ijma'in malamai ayyimatul mazahib din al-arba'a su hudun nan mazhaban hanafiya malikiya shafi'iyya hanbaliya duk sun tsaya kan haka cewa suke uku ne kullum amma daga baya ibn taymiya suka zo kullum suka daga wasa da hankalin bayan Allah suka ce ai ɗaya ne kullum ana ta kawo hadisi da himai ana kafa hujja da su ko ɗaya ne kuma abin da zai baka mamaki to su masu kafa hujja da haka din suna cewa ai wannan ijma'in da aka yi zamanin sayyidina Umaru ai kullun su kaza to me yasa ijma'in da aka yi zamanin sayyidina Umaru akan haramta auren mutu'a yawa a gani ba me yasa suke yadda da wannan ai sayyidina Umar ne a zamanin shi aka yi ijma'i yanzu an haramta auren mutu'a ce duk wanda ya ƙarin auren mutu'a za a mai hukuncin ya zina an haramta auren mutu'a an yi ijma'i to me yasa suka yadda da wannan ijma'i na sayyidina Umar kuma kace ba sai da wannan ijma'i na sayyidina Umar ba na zance sake uku ka ji kuma dun sabai ku haka tuni ba da kitabi da turuna bi ba'd me yasa kuke haka to a ka'ida ya kamata mutane su tafi wa ana so ku zama yadullahi ma'a jama'a ana so ku kuna tare da jama'a ku dai mutum ya zama shazi ka balle kai kadai duk duniya kowa an yadda da abu sahabban nan suna kan wannan abu haka sun yi jima'i ga malaman nan ayyukan mazahibi ga baki da duk sun yi jima'i an tsaya akan wannan kullun sai wani da kun shi bai yadda ba kun kasar da yake su dama duniya ana samun mutane iri ko ya ka fito da wani siyasa sai ka samu mabiya ko ya ka fito da siyasa ka samu mabiya to wai aka maka daga na fito ne ma shi wa akwai tajiri a gaba sai wadan ayan ma ga cewa mu karasa ta bare sai gobe Allah ya kai mu ayan mun gaba mu karasa ta ba ana fasara ta ba akwai bayanin da su hulki da sauransu a ciki sai Allah ya kai mu gobe insha Allah sai mu insha Allah to Allah ya kara annabi wasila wal fadila wa darajatan aliyatan rafi'a wa maqam mahmud wannan mu Allah ya saka musu da alkhairi malaman ilmi da alqur'ani Allah ya saka musu da alkhairi wanda suka rasu a cikin su Allah ya kara musu rahama masu kuma da mu da su Allah ya mana kyakkyawan rayuwa Allah ya mana kyakkyawan karshe albarka annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kasa ta mu Najeriya Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciya hankali Allah ya gyara lamarin mu Allah ya share mana hawayen mu tunda basu ne cikin tsanani Allah ya yaye mai kasashen basu ne fama da tsanani Allah ka yaye musu ni fama da yaƙi Allah ka yaye musu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam gashi muna haihu kuma Allah ka biya mana marasa lafiya kuma Allah ka ba su lafiya albarka annabi sallallahu alaihi wasallam fatiha alwala sharali la bi salatul fatiha Assalamu alaikum jama'a. Jama'a da Allah ya kuri ana taimakon da